Najeriya musamman a wannan yanayi da ake ciki yanzu? Gaskiya na ji daɗin wannan tambayar sosai, saboda yanzu haka ma akwai wani fim ɗina da nake ƙoƙarin shirye-shiryen fara yin sa mai suna ƙasa ta Najeriya. Wannan ta ƙunshi komai da komai. Kamar da komai da kan ƙasa da duk wasu abubuwa da za su nunar da cewa zaman lafiyan yana da kyau, kan ƙananan yara, marayu, yanda halin da ƙasar take ciki na irin cin hanci da rashawa da wasu abubuwa da suka gurɓata mana ƙasar. To wannan shine fim ɗin da muke ta ƙoƙarin fara shirya shi insha Allah nan ba da daɗewa ba. Kuma kai za ka shirya da kuɗinka 100%? Ko ma ba da kuɗin nawa dai zan shirya shi. To bari maka tambaya ɗaya kafin mu tafi ga ɓangare kenan na shaƙatawa da ɗaya daga cikin waƙoƙin da ka zo mana da ita mai suna Ki Taso. Ita nan daga ina za ta taso? Daga kawai studio Umar ya shirya zuwa cikin fim ɗina. Ita ma kenan waƙa ce da Umar ya maka? Sosai kuwa. Kamar ka fi zaɓa Umar a waƙa? Ba zaɓar sa na fi ba. To menene? Shi wasu mutane da muka taso tun kafin ma a fara fim. Unguwan mu ɗaya, komai ɗaya. To sai ya zama da cewa ni ga abu a gida. Gida bata ƙoshi ba. Ban kai ma dawa. Ba za ka kai dawa ba. Amma su ma na dawan ana ɗan taɓa jefi-jefi. Ba wai an ce iya Umar ɗin kawai aka raja ba. A cikin duk fina-finan ka waƙoƙin ka taɓa wani mawaƙi bayan Umar? Sosai kuwa. Kamar wa? Nura Minuwa, Husaini Danko, irin su Bureka na su Diwan, su Meleri, duk suna mu. Kuma din su ma kana gamsuwa da aikin da suka yi? Sosai kuwa. Na'am. Kana sha'awar fitowa a fim? Ina da ka kaɗa cuta ne. ɗan fitowar ma jefi-jefi. Kana fitowa jefi-jefi. Amma sai abin ɗina. To shi ke da amma kafin mu ci gaba da. Ai na ji ya ce wai sai a fim ɗinsa. To me ja director producer a ce sai a iya fim ɗinka ne kake sha'awar ka fito, wani ba zai iya kiran ka aiki a ce ka fito aikin ba? Gaskiya ni saboda iya producer ɗin na zaɓa. Shi ma aikin nawa na rasa wanda zai wani abu ne sai in yi da kaina. Kuma an kai ana samun abin ya zamana duk tarin jarumai a ce an kasa lallai sai kai ne zaka shigo. Ana samu wani, ko irin kana cikin abu guri ya ƙure ko wani ya ɓata mana lokaci ko wani abu wanda abin da in zai yi ɗin kai ma zaka yi kawai sai mu fara yi kawai. To idan kuma ya zo fa ko dama sai ya ƙara canza? In ya zo in dai har aka na yi ɗin to dama ba maganan ya zo. Ko da ya zo sai dai koma. Ba zai ma zo ba. Bari in yi wata tambaya a wannan gabar, kasancewar kai producer ne. Akwai wani abu da yake faruwa duk da dai mu yanzu muke kallon kamar masana'antar farin shiga ne mu a iya cewa. Lokacin da nake ƙoƙarin haɗa jarumai na fim ɗina ina tura kowa cewa kai ne za ka yi min kaza, kai ne za ka yi min kaza, kai ne za ka yi min kaza. Me yake jawowa idan aka zo guri ka ji cewa lallai ka cire wane daga wannan, kamar misali ka ɗora shi a wani beat wanda idan an zo shi a soyayya zai zo, da ya zo sai kuma kaga kamar soyayya ba za ta fi kyau da shi ba ya zo a aboki na makaranta. Me yake ja irin wannan ka cire shi matsayin, in kaga ya zo a matsayin wanda zai zama shine dan soyayya kamar shine kamar star a bangaren kenan, me yasa ake samun wannan kawai ka ji cewa to ya koma kawai bangaren kamar abokin shi wanda zai zo a saurayin yarinya? Ka san shi wani zubin fim akwai wa'inda su ba sa tantancewa kawai suke saka mutum. Ni kuma a duk lokacin da zan yi fim, daga kan da aka gama rubuta labarin fim na karanta na kalla, to kafin ma in yi cast ɗin kowa in gaya ma wane kai ne kaza kai ne, sai na duba na ga wannan role ɗin wane ne zai iya mun shi, kuma shi ɗin zai iya sai in sa shi. Wannan wancan ce za ta iya wannan role ɗin, kuma wancan ce za ta yi sai in sa ta. Amma ni ba na zuwa, duk wanda ya ga irin ya zo ya sa mutum a fim kuma daga baya ya dawo ko an fara yin fim din ya zo ya ga ai ba zai iya yi ba, to da tun farko bai tsara abin shi da ya kamata. Ali, kana da wata baiwa ne ta daban wacce kake ganin ba kowane producer ne yake da ita ba? Ita wani baiwa ai Allah ne ke ba da ita. Kana da wata baiwa ta daban wacce ba a santa ba bayan harkar fim? To ai ba ana son mutum da baiwa ba. Kamar me? Ina da ita baiwa. Akwai lokacin da kawai zan iya yin abu sai da bayan na yi sai in ta mamaki aka ne abu, ka gane? To sai in tuna to ai wannan kawai ai baiwa ce daga Allah kuma shi ke bada, don ma ya na yi din ba zai zama abin mamaki. Saboda akwai lokacin da za ga ko fim nake shiryawa, wala idan ne wani abu
in na kalli ni ne abin sai in ta mamaki to ya aka yi na yi shi to kawai sai in bari kawai dai wannan wani abu ne kawai daga ubangiji. Akwai abubuwa da yawa a harkar fim irin na taso ni producer ne director nake so ko makamantansu. Akwai lissafin cewa za ka iya zama cinyedu idan daraktan da ka ba aiki kaga guri kaza ba kaza ya kamata ba ka ce masa inda an yi kaza kaza ne, kana irin wannan ko kuma a'a kawai kana barin darakta ya yi aikinsa? Din daraktan za ga na ɗauke shi ya mun aiki ni to kawai na da zai iya mun ne, ba kowa yan wannan an ce wannan darakta ne wannan ni ina da wani abu gaskiya ni irin ba na nuna tare a fim. Shi fim wani abu ne wanda duniya wani abu ne wanda duniya take kallo ka gane, to ka yi wa duniyar nan abin da za ta kalli ta yaba maka. Ka san akwai wanda za su ce wannan muna tare da shi amma duk da dai bai kai wani ba tunda dai muna tare kawai in labari ya kirawo ka zo kawai ka zo ka yi. To ni gaskiya haka nake. Wani darakta ne ya fi ma aiki? Wani Alfazazi. Alfazazi? To ai Alfazazi a iya cewa kamar ai sa'ana ne ko sa'an ka ne? Bari mu tafi ga duka sa'an ka ne duka. Bari mu tafi kai ma kana da yani. To magana ja. To a tambayi producer. Ai kamata ka amsa mu ko? Ai ban ji me kace ba ne. Kai ma kana da yani. Yau to shi ne ya mai ta maka. Kuma ka sa mun earpiece a kunnen ka dinga cewa earpiece ne a kunne na yanzu. Okay baka ji kenan. Ba na ji. Sautin kawai garanti radio nake ji sai na producer. Amma ba kana mai tambayar kan budurwar ta ji kuma ka ga ka hada su. A to wacce daga ciki? Suna da yawa ne? A bari mu tafi mu shakata da wannan waka mai suna Ki Taso ta mawaki Umar M Sharif kenan. Duk da darakta ka sai sabuwa ce ko? Sabuwa ce. Bata zo kasuwa ba? Tana kasuwa. Tana kasuwa? Amma dai irin bata dade da. Bata dade ba kuma ita ba kai ne ka sa shi yayi. Sosai kuwa. A cikin fim zaka saka ta? Tana ma ciki. Wani fim ne? Shi Ribar Duniya. Kuma dai. To bari mu tafi ga wannan waka ta cikin fim na Ribar Duniya mai suna Ki Taso kafin mu dawo Abba ya bamu jadawali na da ka ce mu. a da lafiya. A na fallar nan take. Wace? Wace da kowa kudin nan. Yaro. Ana take da Allah. Kamar sana kake nan. Na daga sunanta. Ni walla. Da sake sa su. Sai ka sa su. Na ba riga na gani. Shike da kawai. Idan ka canza mata guri. A ba na canzawa. Yawwa. Yau ne Yakubu ma? Yakubu da zan kawo gogi in je in nemo kawo gun nan. Idan ka sa fallar ta sai ya ɗebe sai goge gun nan. Da yake mahaukaci ne shi ɗan iska. Idan ya gana wa sai ya goge na wa sai ya bar sai ya kasa cikin nashi. Ka zuba gashi labari ka je ba ba. Dan uwansa. Mutumin da ya je gari ya ce shine likita. Wallahi tallahi. Har yanzu in na ga Yakubu sai na tuna wannan abu. The producer. Wallahi har yanzu idan na ga Yakubu sai na tuna wannan abu. Kuma ka san zuwa dinga lalubi yarinya nan. Ai ka tare ne dinga yi iska. Ɗan matan da su likita suna da yawa a garin nan. Sai akwai ayyuka na musamman. Likita ya ji ba shi aiki. Muna tafa da wasu ayyuka wanda da producer zai kawo muku. Hali ya shirya muku abubuwa da yawa wanda za mu tafi. Ana magana. Kuma na san Kai. za ku ji daɗi. Ana magana. Ko ta je maka ne a jiya nan. A jiya nan. So bayan wannan ma mun shirya muku abubuwa da yawa ayyuka masu kyau latest bayan fina-finai masu ɗaya biyu muna tafa da masu dogon zango domin jin daɗin ku masu bibiyan mu da kuma bibiyar producer a kodayaushe fatan alkhairi a gare ku. Na take da waka. Fita ma ɗan karɓi zai yi magana. Kana nan. Da sunan da waka ba. Da waka. Wallahi ba a ganta ba. Okay. Ba ganta ba? Gaishe da Umar M Sharif a cikin wannan waka mai taken Ki Taso wadda take a cikin fim mai suna Ribar Duniya wanda shi producer Ali Duman ya shirya kuma za a fara gabatar da shi za a fara haska shi sabo ne tunkwal a leda. Ranar Juma'a insha Allah rabbi za a fara haska shi. Wannan Juma'a? Za ka je ne? A ina? Platino. Ai producer ne kamata ya gaya min sakon da na zo sai in ce ga abin da ya ce. To a'a bari in tona. Okay to. Bari in tona lokacin da ya gaya min baka cikin studio. Bana cikin studio. Lokacin ka tafi. Kana can kana waya. Da ba kalma mana asiri. Yauwa. Na fa muku asiri. Kan da guri aiki. A rufa min asiri ni ma. Wanda ta ga ba kira ta ba da muna shirin ta san ba ita ta kira ba. Ali kana ji likita yana so ya ɗauko wani lissafi ne na daban
mu tafi a wannan batu. Na ji waƙa ta M Sharif. Waƙa da tana da alaƙa da labarin fim ɗin ne ko kuma a'a kawai irin ana cikin yin fim ne? Ka san da yake abubuwan sun ci gaba yanzu kamar yadda muke ganin fina-finai a waje, mu ma nan cikin gida za ka ga kawai akwai ɗan wani abu da za a yi wanda kawai shi yake buƙatar wannan waƙar ta zo a gurin, ba tunani za a yi ba. Da ka ga ai kawai ana zaune a falo sai kawai a nuna mutum ya tafi tunani, kuma ka ga tunanin irin kana tunanin damuwa a ji waƙar kuma ta nishaɗi ce, ko kuma tunanin nishaɗi a ji waƙar ta tafi ta damuwa. Amin. Yanzu a wannan lokacin ita wannan waƙar tana da alaƙa da labarin fim ɗin ne ko kuma a'a wani abu ake yi shi ne kisa ake wannan jama'a sun cika min kwandona da watan bayani. Ita wannan lokacin zan fara fim ɗin gaskiya sai da na ba mawaƙin labarin fim ɗin shi Umar. Na ba shi labarin fim ɗin ga yadda nake so, ga yadda kowane actor yake kasancewa fim ɗin, yi mu waƙar akan haka. Waƙoƙin suna tafiya da fim ɗin. To, gare ka. Bari mu tafi ga tambayoyin da jama'a suka turo mana kafin za su fara dama su fara kiran waya suna mana tambaya kai tsaye. Wannan ya ce tambayarsa a gare ka ita ce, a da za a iya cewa masana'antar Kannywood a haɗe take cibiyar ta ɗaya, amma yanzu an samu rarrabuwar kawuna. Kowa kamar ya buɗe tasharsa, saɓanin da ake tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Yaya alaƙarka take da manya-manyan masu shirya fina-finai na Hausa musamman na jihar Kano, duba da cewa kai ka fito daga jihar Kaduna ne? Ka yarda da cewa kan naku ya rabu, ita masana'antar ta rabu? Gaskiya ba ta rabu ba. Guda ɗaya ce har yanzu? Har yanzu ba. To an wuce wannan. Menene alaƙarka da manya-manyan mashirya fina-finai na jihar Kano tun da kai da Kaduna kake? Masu gidana ne. To, masu gidanka ne. Masu gidana. Kawai? Kana da alaƙa da su mai kyakkyawar alaƙa ta a zo a gani, ko kuma akwai wanda da kake alaƙa da su mai kyau ko kuma baya-baya? Gaskiya dukkan su cikin su ba wanda bana alaƙa da shi mai kyau. Kowanne a cikin su da kaina da su alaƙa ce mai kyau. Da mutunci kuma da mutuntawa. To ga wani nan ya ce, salamu alaikum Alhaji Kamal. Allah ya amince. Da yayan Abba. Kai ka tsaya a yayan kawai. Ba komai. Ai Alhaji in dai ka je ai zan je daga na gaba. Ce barkanku da aiki, yanayi bako barka da zuwa, a fatan zai koma gida lafiya. Daga Safiya Nuhu Dawud Sabsi da Wanau. Sabsi da Wanau a bako na ji. Wani ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku musamman babban bako. Tambayarsa a gare ka ko kuma tambayarta a gare ka shine, kana so ka rike Kannywood? To, dai ban gane ba gaskiya. Daga Awwal AA Triple. Maybe ni na san me yake nufi. To me yake nufi? Kana so ka rike Kannywood yau a ce kai ne shugabanta duka? To kaji. Wataƙila kai ki nufi, kila kuma Abba ne ya masa a ran bakinsa ne na ci masa albasa. To amma dai wannan babban aiki ne gaskiya. Na so dai dinga shiga cikin dai. Ka dinga shiga daga cikin. Amma da kanka zama kai ne kan. Yawwa. Wannan ce salamu alaikum, ne babban bako barka da zuwa. A ina za a haska fim din? Ina ganin bari na amsa maka wannan a Platinum Cinema kenan ko? Wai a Kaduna ko a Kano? A nan Kano ne. A ina kace ba? Nan kan titin Zaria Road. Kan titin kamar wani sabon muna ta mustalla ko? Muna ta mustalla. Ai to. Bara in shiru. Yana can ya kafa ya tsare abin rediyo. Wannan yace fatan alkhairi, wani fim ka fi so a mariga amsa wannan daga sabo daga dari. Wannan ce tambayar sa ga yake tace, nawa ake biyan Adam A Zango idan zai shiga maka fim? Sabo daga Haya A Yusuf mai waka. Ina ganin wannan kamar wani sirri ne ai ko za ka maybe kai alaƙar ka ta kuɗi ce da shi ko ta girmama ko ta sai dai wannan ya ce assalamu alaikum Kamal da Abba ga babban bako, fatan wato farkon shigarsa harkar fim ya samu matsala daga yan gidansu, ma'ana iyaye kenan? Ai namiji ne, ba wata matsala da samu da iyaye na gaskiya. Lokacin da ce musu zan yi kawai da albarkar ka taho. To wannan ya ce kuma shi ma nan tunan CDB zai ya ce assalamu alaikum, kamar nawa ke kashewa a fim a takaice in za a shirya fim? Daga Haruna Chamo, shugaban kungiyar Tumura Godiya dai. Daga naira 1 zuwa miliyan 100 zai iya cinyewa fim. Ka taɓa shirya fim mai haka? Ai can bayani nawa ake kashewa, ba ni nawa nake kashewa. Sai na ce mai daga naira 1 zuwa naira miliyan 100. To ni barin tuna. Nawa ne kololo kuɗin da ka kashe a fim wanda shine fim ɗin da ka kashe kuɗi a ciki? Ni? Miliyan 3.
ka kashi kamar na fi shi girma a jiki ashe ba a jiki ashe ba sha me yake ba amma miliyan 3 ai kai ma ai shi ma alaji ne ai za a iya samu ai da gani ma ai yawwa kai ma an ka ce mu tona ai sai mu tona yanzu dai kafin mu tafi me zaka tona to in ce kai ma dan kasuwa ne a to kasuwa waya kuma ba dan kasuwa ba a wai misali sai in faɗi layin a na kuma ka kara mun me yasa baka karasa sakon wancan ba da yace dan kungiyar a wata kungiya ce ya faɗa kuma kaga na faɗi ai saboda kasuwarsa ce shi isa zan karasa ya ce a soke lefe ni kan da za a soke lefe adana kowa farin ciki akwatuna su je ina a da lafiya ina jin ka masu rarar mu lokaci ya kamata ku shigo sai dai kafin ba ku shigo cikin shirin namu bari mu ba shi bakon namu dama ka san da yake zamani ya zo kuma kamar shi producer yana fina-finai ba za a rasa tsila manhaja ba ila ta YouTube da ake kasancewar yanzu babu kasuwar CD ake kwashewa ko kana da YouTube channel ne ina da YouTube channel kaga horo ma da yazo gun ai roƙo idan dan Allah ai horo ai horo ce ai a daure dan Allah dan Annabi Muhammadu to shi bari mu ji sallallahu alaihi wasallam ni ma sosai ma shi ma ai dan Allah kai ma roƙon zakai ni ma duk me san manzon Allah sallallahu ina mai suna Alindiman TV ko kawai Alindiman ita diman din yake rubuta ta D ce a farko ko me Alin bayan Alin da sai D sai Man. Ali. Diman. Alin da akwai yana gaba Alin. Ko Ali. Ali. Diman. To kawai in suka kalla ba danna kararrawa ba komai. Ka san harkar. Za su danna kararrawa kuma su comment su liking duka. Ko kake ya maka haka? Me kyau ma. Dan manzon sallallahu alaihi wasallam. Ni ma fa ya kamata na faɗi channel ɗina. Yawa kare ita. Ba zan ce garanti rediyo ba dan Allah dan Annabi Muhammadu ni ma a danna garanti rediyo a danna min ni ma kararrawa a danna kararrawa ni ma ai liking ai comment to kamar Facebook ba Facebook wannan account shi ma su Alindiman din ne shi ma Alindiman Instagram fa shi ma Alindiman duka Alindiman to ita kuma wacce da aka dina kaga ba za a faɗi ta ba ko to ba an sa doka kanta ba in ka faɗa za ka kwaci kanka ne abba a ni me zai kai ni ma faɗa an na kama baki na ai sai ga masu kiran waya a wannan lokaci inda za mu daga wayoyinku a wannan lamba ta 0704440947 ga maza kenan wato 0704440947 ga maza mata ku akan lambar waya 0909899331 jama'a gafarci ne abba ne yake son kama ni a ni ba na kama mutane gaskiya assalamu alaikum warahmatullah barka dai wa alaikum assalam warahmatullah na'am abba na'am wani na kallai na'am to kana da tambaya ne ko tunda ka zama ganin miliyan 3 to muna godiya sararin gezawa tun da ya ziki da kai magana miliyan 3 to baka je magana gudu sai da mota ba banda fim a ina ke samu kudin ne a zuba a fim gaskiya banda fim ina da wata sana'a a gefe to kamar wacce ke dan a yanzu haka ma ina da shago da nake sayar da kasa nake alawa da yan wayoyi ake sayar da yan wayoyi ko kuma wayoyi in ka ce yan kaɗan kenan kawai da yan wayoyin ka suka haka kuma na ga da zakaya da kila ni ma waya zai bani in ji da ka sa a tare mai hanya in ya fita assalamu alaikum assalamu alaikum ba a shirya ba sai mu yi gaba ka san ko akwai wata rana wajen shekara 2 kenan da sallah aka kawo mana cigiya da muna ta yin cigiya muna ɗan yin barkwanci a shekaran da soja ne muna fita bakin gida sai ga sojoji a cikin mota suka ce bayan shekaran ta abun nan
magana dai sai mutu zan gaya maka. Ka ji tsoro kenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ana godiya. Wane ne akan layi? To malam kai musu kana da tambaya ne ko karin haske? Na. To muna godiya matuƙa da wannan sako naka. Ka ji tambayarsa. Na je Nijar, na je Kamaru, na je Ghana. Duk shooting ka je aka yi da fim ɗinka? Da abin da ya shafi ne. Naka ko na gayyata? Na gayyata. To kamar tambayarsa ta biyu, akwai wani lokaci da ka sa ka'ida a rayuwa an ka cimma wannan gun za ka haƙura da harkar fim ko kuwa za ka ci gaba da yi ne sai abin da hali yayi? Gaskiya ni da sana'a da na sa ta a gaba. In dai har na da sana'a nake yi kuma na da halakki na nake ci ba ni da ranar barin ta. To Allah ya sa Allah ya ba mu damar cin halak. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da yammaci da muke tare. Barka dai, wani na kan layi. To malam Nazifi kana da tambaya ne ko karin haske ko na muna tare da kai. Malam Nazifi? Na'am. To muna godiya matuƙa. Kila wannan dai so yake sai ka tona asirin da yawa. Tunda na tambaye ka ce kuɗin da ka fi kashewa shine naira miliyan 3. To yana so ya ji a wani fim ne. Aka fi kashe miliyan 3 ko kuma wanda dai ka fi kashe kuɗi? A'a, ai magana ta ƙare. Wanne fim ne? Aiki. Marubuci. Shine wanda kace ka tara manya-manyan jarumai a ciki. To ka san da mun ga amsa na. Wanda ta roma ce. A da lafiya. A da lafiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To malam Aba gurguje kai ne kiran mu na ƙarshe, ina tambaya. Muna godiya. Ka taɓa yin fim da ba Hausa? Ni dai ban taɓa shirya ba, amma dai na taɓa yi. Ka taɓa yi? Amma gayyata ta aka yi. Gayyata ka aka yi. To da yake ka ce akan gayyace ka a shirya fim, kila kuɗi ake baka ko a shirya. Idan aka kirawo ka za ka shirya fim, ana biyan ka ne kai ma kamar nawa ake biyan ka? Ana biyan ni ma fara producer din. Ni dai to ai abin da ya kamata in kana so ka san nawa ake biya na ka shigo tukunna, in ka shigo lokacin da ka shigo to sai ya gane nawa ake biya na ake biyan. Tun da ina tare da kai, ai na shigo kawai. To me ya rage? Ai na shigo kawai. An gama. Zo in baka in ce ka shirya mu. To. Ka faka bani ka ga ta Saudiya da kudin. Saboda wancan kalmar ta Alhaji Kamalu. A'a to, Malam Ali lokaci ya riga cin mana. Ba sani ba gurguje ko zaka dan ƙara maimaita mana a shi channel din. Wanda bai saurara ba sai ya ji. Wataƙila kuma na san kila za a iya kila ko za mu rubuce ka, za ka yi wani lambar ka biyu. YouTube ba matsala ai. YouTube zan iya dai kamar da na faɗa shine Alan Diman. Facebook ina ma haka. Alan Diman. Instagram Alan Diman. Number waya. To ina ganin kafin a tafi ga lambar waya bari mu dan yi wani abu kaɗan. Lambar taka wacce za ka bayar? Wadda nake sa ta fim. Mun dawo yanzu. Fili yana gari kamar Ali. Lambar waya ta 070 070 070 34 34 90 tara sifili ban ci wake da shinkafa ba ne, ban ci wake da shinkafa kamar da kirkita masu sauraro. Sai 15 ɗaya biyar sai 68 shida takwas. Dan maimaita ko zan iya rikewa. 070 070 34 ka dinga tuna mamma 34 90 15 ɗaya biyar sai kuma sai 68 yawa kaga hannun rike kenan sai kuma 68. To mana Ali ya sallama da ɗanbin miliyoyin masu sauraron ka daga nan gida kanan Daba Kaduna har ma na China. To ina godiya da dukkanin daukakin yan gidan rediyo da dukkan wanda suka tsaya masu ka saurare mu da wannan fira. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu. Ka san kafin ka karasa da wannan magana na sai ya sallama sai tabbatar mana cewa shi dan Kaduna ne. Baka za abin da ce ba ɗaukaki. Ɗaukakin mutane. Kaji ko ɗaukakin mutane. To ai Hausa Kaduna ce wannan ba wani abu. Da ɗaukaki da ƙarke yan Kaduna ne suke faɗa ba sa cewa ƙarshe sai dai ƙarke. Wannan yana zuwa Kano to wannan. To a gurguje lokaci ya cin mana. Na ai sallamar jama'a.
na gode sosai Allah ubangiji saka da alheri sannan kuma mutane kasu manta fim din na wuri zan fara nuna shi a Platinum Cinema ranar Juma'a insha Allah 9 ga wannan watan kenan a wannan cinema mai suna Platinum Cinema da ke kan da asuba ya ranar kawai za a haska shi a har tsawon sati 2 da asuba da karfe 11 na safe za mu zo ka ba mu ticket ba wannan ba problem ne ticket ne insha Allah sallama kana fita mai sana gaba to jama'a ni ma ina tare da ku Garanti Radio TV a danna YouTube dina ba dan Allah ya subscribe dan Annabi Muhammad ai mana subscribe ku taimaka ku mai masu raran Muhammadu din CBD Isa Group da mutanen Buci wanda yake shine shugaban sashen shirye na wannan gida kamar Umar Sunana daga unguwa ta kuna nake mana fatan ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya sai wani mako idan Allah ya kai mu assalamu alaikum warahmatullah koyi wala na kai Allah sauki ai subscribe din nan duniya ne ba ga na danna masa ba hawa ai yana cewa dan annabi Muhammad ne danna masa ai da awin da aka ce annabi Muhammad ne ba kai subscribe wallahi Allah an mutu